gayyaci hajiyar daɗi a falon gidanta. Labarin yadda ya ci hajiyar daɗi a falon gidanta labari ne zafi ga hajiyoyi ga manyan mutane wanda za ku ji shi a ƙarshen kuma menene hajiya ta karɓi kayan aiki, ta karɓi saƙa da ta taɓa ji wata ina so da nuna su sambo saboda sambo dai ya ba hajiyar daɗi abin da ta taɓa yi wani dai na labari da aka abin da ce ba ne ba saboda jiya ne aka ciwo da hajiyar daɗi ce daɗi ta kasance irin da ɗauka ce which is irin big madamuna masu jiji da kansu kuma ne kai da fito bakin layi amma tana da kirki irin sosai ta fito bakin layi shi ne so ta iso da hannun shi za ta shigo layin da suke sai ta san da yana ta kama ta ta sauke da shi ta ce san ba ne ta ce zai shiga cikin ake ce to shi kan kawo ta ciki ya ta kawo shi ciki kawai sai sun bai shiga mota ya shiga mota suna tafiya me zai faru next kai mutane na yanzu kai kowa ya fara tunani cewa me zai faru ba fa cewa na iya ce da abota ba ku ba ku saurare na ga wasu suna dare ba haka na ce ba sun koya kuɗi ba kullum murya ta soya za ku ji muryar mutumin da ƙasa a cikin kusa a rasu wanda zai ce ke yar gaya da zuwa karɓi wadda wani ɗan haka da sun karɓi da wani ɗan biya buƙatar shi babu to shi ya sa magana ta haka da kai saboda kai ya fara stress da ciwo amma kuma laifin sa ka yi so ka ba ta ɗan bane da za a yi zai zama gashi ba da mai da ba kuma zai zama wani suna cikin mota kai san ba da bayan caji already wato caji mai san ba irin mazajen nan ne masu zallan sha'awa irin kawai da ya gajiya ta yi fa irin turaren ta da ya shiga mota sai ji ƙanshin ya fuka shi sai san ba ya rufe ido ya kwantar da kai a cikin mota kai sai fara tunani na ma a ce da matarsa ce irin harkar ka kayi aure ka aure da abu zai irin tunanin ai kuma daga jin ƙanshi kai sai ya sa abubuwansa kawai a sai suka zama masu kalmaki ba dama ba irin wanda wannan mai biyan a musamman suka masa kayan aiki wanda ya saka ɗin kawai zai iya bayyana da kayan aiki a wuraren amma dai bata fito ba saboda ai ba wanda wanda a cikin shi ba amma ne ta nuna kanta kawai sai ka abubuwa kam sun fara mai yawa sai yana son da bai lokaci saboda mutane ya biya kuma ka tattalo yanayin da ke ciki daga taimako sai kawai ya fara nuna tsaka yana da rage kafa kusan ashe hajiya duk abin da yake yi ta lura da shi ta san me yake ta lura da duk abubuwan da yake ta observation shi kusan me ne a shi ne ba ce ta duka mota ta san da bayan layi ta kama ta wuce ya wuce bayan layi ta so ne ta wuce ya ne da layi ta shiga da mota ta ci cikin gidan kafin sun da wakara don shi ne zama a rage bai ma yi ta san mai kirki yana da kirki ya idon shi ya yi ja irin sosan nan kusan maza ai idan suka yi caji kuma sa jin magana don sai an biya hankali lokaci saboda mata kuna iya ɓoye cajin ku amma wani rijalo bai iya ɓoye cajin shi irin ya yi fuli ɗin nan kawai ne ya yi fara sai ya fi ba a tsaye da ya yi jiya ya yi jiya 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 na gwani jiya na cikin gida kawai jiya kan ya jiya sai da kalle shi sai ga ta sai ta kashe mishi ido sai ya bai gani ba amma kuma mun gani gaskiya amma kashe mishi ido sai ta bai gani kuma ka bayyana ta fama da tsarwar lutsa a cikin wanda akwai sai cewa da ke za ta mutu za ta mutu saboda so take ta shiga gidan daɗi mun gane ai me ne ke faru sai san bai iya sai ta ce mishi ka fita mu je bari baka wani sako ka wuce don Allah ka taimaka masa ya ce ok to ya daure da ya ma zai irin ba gane shi ba shi fa barin gaya ba ko a tunaninsa duk hajiya ba ta san yanayin da yake ciki ba bai san cewa kuma already ta riga ta san yanayin da yake ciki ba ita ma har ta ji ta zandama abubuwa ba su fara digo mata daga can ƙasa kai mutane nan ba za ku kashe ni ba kamar ne da lafiya ta bayani kun gane ai sai ba
ina gaya muku bayan magana mutane na da jami'in labarin nan ya yi zafi sosai. Wannan dole ne kuna jin shi kuma ne iri amma ba ku rika yi haƙuri da kuna ji ka ku zo kuna wasa da ku kuna cewa ku ci ni ban ci ba ne ku daina da kanku sosai. Wannan labari ina ba ku ne as a lesson kun gane na darasin rayuwa. Me zai faru next? Kawai sai ba gajiyar ta fito mishi ba da zani a kirji. Zani haka ta ɗaura ya karama ba ta wulba ba kawai ba ta ɗaura ya kai mutumin kai yana rufe da ido yana kwance sai yana zuwa ya fara kafa shi kaman duk garin ma babu mai kayan daɗi irin na sambo. Shi kuma already da ya ga an gane mai sai kunya ta kama shi ya kasa kwashe kansa. Mai hajiya za ta yi mishi? Hajiya ta fara shan bagin shi sai ba ga sambo ya manta da komai ba ya canka waje ya riko ta yana shafa mata nono yana shafa wata nawa shi ashe haka aka yi wasa yana ta shaɓe ta kuma tana shan bakin shi ta kama ne kafin su hankala kowa ya wasan ta kai wasu ta mara sa jiya kan ba wani kaya bane a cikin ta cire kayan da shi sun bakonni ya cire riga ta kashe sai baksa a wancan lokacin kawai ya rungu a cikin shi wanda ta yi ta haka daga kafafuwan ta sama ya buɗa da ya tsashi mutane ya gari wanda ne kawai ne fara kama na zakar da zaka tsakanin ya tsashi mutane yana dirja yana kuka sai ɗauko ɗaya hannun shi yana wasa da shi da kasa kuma ya gaba mutum zai kai shi da zo sai ɗauko bayan shi kan gwarti teburin da saka ya saka mata shi ya fara mutum da shi sai ta ba hajiya ba ce na ba ka kyautar wayo zai kashe ni wayo sai kawai ya ɗauko yatsan shi ya cika mata a ciki ya fara cinta da yatsan shi yana saka mata ruwa na bulbulowa. Me zai faru a kuna sambo bai shi kusan ya jima yadda caji shi ba ba ta ɗaya safa sai kuma yin ba me bai ne ya ja yaji ya kai ya ja gasa inda ta yi kuma ya jawo ta na kai gana sai ya ga gidan da iya zo kuma ya ko zama sai ya saka sai ya kwanta a cikin ta kama nan da ya zo ta ba bakin ta kusan ya rike ta gidan kan kamar nan bara ta iya kuma kun gari da sake muka bayani ya jawo ta ta gidan da ya zo ta ta ba shi ne sai ta wani masa cikin doron shiga da shi wayo da ya shiga shi kawai zai kwanto jikinta da ya shigo da shi bai fara cinta ba sai kwanto jikinta sai ya ɗauko hannayen shi ya saka ta karkashin hakarkarar da ya kota ita kuma hannayenta ya kama kan wuyarsa sai ya saka bakin shi a cikin nata yadda ba za ta kuka ba kusan da shi da waya masu radio girl kusan me da ya fara cika mata gora zo ka ji pat ta kuma ta ji abin da ta jima ba ta ji ba abin da ta jima ba ta ji wanda ta jima ba a yi mata ba abin da ta ji a rayuwa ta sun daɗin shi ba saboda kuma ta aure a baya ba sun daɗin bai ma yi a cikin bai ta ba shi ma kai haka ya sa aka raba aure da ta bai mata da wannan ya fara mata back to back ya hajiya ta zo tana ta tuba yana ci kawai ita ma sai ta ɗan ta karo ta kafa ta zama rabuwa ne ta kawai da cire ƙarshen su kai first round wato su kawo turo zan boga saboda turo shi a yadda ina nan ina kallon
zuwa, amma kuna son kun tabbatar da cewa kun yadda ko. So ga masu ɗaukan content ɗina jama'a ku ne za ku taimaka, ku daina bibiyan channel ɗin da ba na ba, ku je kuna kallo ba ku kai yar gayo ba, za ku ji muna irin ta, za ku ga bidiyo irin na, amma ba ne bace saboda sato aikin ake yi sai a sata shi a ce a ɗauka shi a shafin su, kuma ba wanda su ne da su ba sata a banza su ke kawai da yawa a kan ɗauka da za su samu da ba za su samu biya kuma saboda ba a kan su ba su biya ta kuma za ku ɗauka yadda da shafi da ɗaya da su ba da misali a biyar da yadda ce aka shafi sannan za ku ɗauka kayan da shi ɗauka kalaba to ba ni mace don haka ne ce ta kwar kullum yar kayo ni na ce muku babai. Idan kana da labari mai zafi da za ka bani kai min magana zan baka nan ba ta ka bani labari mai zafi wanda za mu kawo shi.